bakkan ku da DPO yana ciki. Yana nan. Na zo ganin sa ne. To ya san da zuwan ka? Ba bai sani ba. Allah bai wai DPO yake so ne. To je ka ga masa. Allah bai ce ka shiga da shi. To zo mu je. Wani Ga babban nan ranka ba. Barka dai. Hanyar lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya ka shigo ne ka neman halin kaman yan daba haka? Daba kuma. Allah raba mu da daba. Bismillah zauna. Me yake tafi da kai zauna? Malam ya kai me yake tafi da kai ne? Na zo ne akan maganar dan abu. Dan uwansa ne kai? Ni makocinsa ne kuma ka san girma da matsayin makoci a addinanci. Oke, baka san me ya aikata ba ne? Naji dai kaddara ce ta hada masa akan batun wata waya da aka. Kaddara kuma? Kai barawo ne? Ka fita. Fidda ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa, mazubi gaban yaya. Yi mana shiru mana! Da Allah ku rufe mana wannan mutumin.